Give her some keys. I'm proud of you. Let's give her some keys. Pick. Let pick. To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine ana ta hayya sannan kuma rikici ya barke bayan ganin wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan TikTok da ma sauran sada zumunta na auren G-Fresh da kuma Alphachas Borno. Waɗannan fayafayen bidiyoyi dai sun fito ne a surprise saboda ba a taɓa jin ɗuriyar ko kuma maganganu ko kuma gutsuri-tsomi ko kuma gulmace-gulmace kan waɗannan 'yan TikTok guda biyu na shirin shigewa daga ciki ba. Sai dai kawai kwatsam aka tsinci fayafayen bidiyoyinsu na yawo a shafukan sada zumunta, wanda kuma fayafayen bidiyoyin nasu ba haɗawa aka yi ba, su ne da kansu suka wallafa a shafinsu na social media domin abokai da kuma magoya bayansu su taya su murnan yin auren da za su yi a sati mai zuwa. To bayan bullar wannan faifan bidiyo, cece kuce ya barke sosai domin ko mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, inda wasu ke ganin wannan auren yayi daidai, dama sun dace da juna, wasu kuma na ganin cewa fa akwai matsala da sauran wasu maganganu dai da aka yi ta yi a shafukan sada zumunta, wanda a bidiyo na gaba za mu ɗauko maganganun da mutane suka yi dalla-dalla sai mu yi sharhi akai. Amma yanzu ga fayafayen bidiyoyin da G-Fresh da kuma Alphachas Borno suka wallafa, sai ku gane wa idon ku kana daga nan sai mu dawo mu ci gaba. Lalle na yi wai bai tsayi ba. Wow, ni manaja kuma yanzu ya za a yi da ni. An kore na aiki yanzu. Jama'a na bara aiki. Na bara aiki. Yanzu wannan abin da na gana a cikin daren nan, in fashe da kuka ne, in yi ihu ne, in fita an gudu tsarara ne, kowa ya gani a san da cewa kai na shiga uku, in san da cewa duniya ya gama karewa ko menene nake so in gani, me zan gana haka. Yanzu wannan ni yanzu wani bayani zan yi aka wannan abu. If people ask me, I want to talk about this. Wannan duniyan fa ni ku banda fa kawai, dan Allah jama'a ku banda abin da saraka na kawai. In ma kun ce banda sana'a banda abin yi, na yadda banda shi. In na ce mu wannan kai na san shine kai mu fita na a rayuwa, because I don't understand what is going on. Hey. Ba zan yi kuka. Haba me zai sani kuka? What is this? I code da wasa. Ko neman content ina. No. Haba, why would you do this to me? And I call you to ask you about this. Even if it's a prank, tell me it's a prank. If it's a joke, tell me it's a joke. But you never open up to me. And then you call me your friend? You call me your friend? And you... It's okay. Gaskiya ne.